Musulunci ya tarar da mata a cikin kangi da bauta da wahala da takura da matsi da rashin yanci da irin wahalar da su da aka dinga ya bangarori daban-daban na rayuwa. Daga ciki akwai kashe mace da ranta, ai rami a dauki jaririya tana kuka a saka ta a cikin rami a mai da kasa a binne. Wannan rashin mutunci da rashin kirki da rashin tausayi da kekashewar zuciya wanda kafirai suke yi a wannan lokaci, Allah ya saukar da aya a cikin suratul Nahli, wato sura mai magana akan kudan zuma. Ya bayani akan cewa in an ba a an wa ɗayan su bishara cewa matarka ta haihu, sai ya tambaya me ta haifa. Idan an ce namiji ne to sai ya ji dadi, amma an ce mace ce sai ya bata rai, ya sha kunu, ya hada fuska. To ɗayan biyu zai mata ko ya rike ta a wulakance ko ya dauke ta da ranta ya je ya rami ya binne ta. Akwai wani mutum da ya musulunta, sai aka ga yana ta kuka, sai aka tambaye shi, yake cewa yayi wani abu na rashin tausayi ne a zamanin jahiliya. Yace sau kusan 12 ana haifa masa ƴaƴa mata, amma sai ya je ya rami ya sa ƙasa ya binne su da a ciki. Daga ciki ma wace ce tafi bashi tausayi in ya tuna, shine wata sai da ta girma ma ta kai kamar shekara 9 zuwa 10, sai ya kama hannunta suka fita daji. Sai da ya je yana haƙa, ita yarinya bata san me zai yi ba, don haka in ya haƙa ya gaji, ita take zuwa da hankici ta goge masa gumi. Amma bayan ya ƙare haƙan nan, sai ya jefa hankicin a cikin wannan ramin, yace ta dauko tana shiga, sai ya bita da ƙasa ya binne ta. Tana kuka tana baba, yana danna mata ƙasa har sai da ya kashe ta. Wannan rashin tausayi da rashin mutunci da rashin kirki da mata suka samu kansa a ciki, da musulunci ya zo sai ya duba bangarorin nan guda biyar inda mata suka fi shan wahala, sai ya ce a tabbatar musu da haƙoƙinsu a kai. Na ɗaya ya hana a kashe su, kuma ya ce a maida su kamar kowa, su ma mutane ne kamar yadda kowane mutum yake mutum, mace ma mutum ce, tana da ƴancin rayuwa kamar yadda namiji yake da ƴancin rayuwa. Sannan ya hana a yi musu auren dole. A zamanin jahiliya mace ba ma ta sanin wa za a aura mata, kamar da nan baya ma an ta yin irin wannan, kawai sai a ce an aurar da ita bata ma san wa aka aura mata ba. Wannan ba wani abin kirki bane. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce in za a aurar da matar da bata taba yin aure ba, lalle a gaya mata kuma a nemi yardarta. In ta yi shiru, shirin kuma ya nuna yarda, sai a daura auren. Amma in ta nuna bacin ranta da damuwa, to ka a daura, ma'ana ka ai auren dole. Wace kuma ta taba yin aure, ita ma ta fi cancanta ta zabo wanda za ta aura ba ma mahaifinta ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a hadisi guda biyu cikin Bulughul Maram da kuma cikin Zadul Ma'ad, ya kashe aure sau biyu. Auren ɗaya na bazawara ce da aka yi mata auren dole, ta kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a kashe auren. Ɗaya ko budurwa ce bata taba yin aure ba, ita ma ta kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce a kashe wannan auren. Da haka abu na biyu da aka yi musu shine, bayan ba su ƴancin rayuwa, aka ba su dama kuma su zaɓi wanda suke so a lokacin aure, ka a yi musu auren dole. Sannan ya umarni a ba su gado. Da can zamanin jahiliya mace ba a ba ta gado, to da musulunci ya zo ya ce a miƙa mata gado. Sannan abu na hudu, ya yi umarni a ɗauki nauyinta. In tana yarinya aka ce mahaifinta ya ɗauki nauyinta na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da harkan magani da dukkan rayuwarta gaba ɗaya, in tana yarinya mahaifinta zai ɗauka. Idan ta yi aure, nauyinta ya dawo kan mijinta. Ba a ce ta ciyar da kanta ba, ba a ce ta ciyar da ƴaƴanta ba, duk wani kaya na bukata na rayuwa an dora wa mijinta, shi zai mata ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, harkar ilimi, harkar magani, harkar lafiya, duk harkar tsaro, duk shi zai bata waɗannan abubuwa din. Sannan in ta tsufa kuma, aka ce ƴaƴanta su kula da ita, har ma Allah ya ce koda wato tsaki kase wa mahaifiyarsu, su yi ku haƙuri da ita, wala taqullahuma uffin wala tanharhuma. Da aka an bawa mace mutunci da daraja a halayenta guda uku, tana yarinya, tana ƙarƙashin mahaifinta, shi zai ɗauki nauyinta. In ta yi aure, ƙarƙashin mijinta zai ɗauki nauyinta. In ta tsufa, ƴaƴanta kuma an ɗora musu tilas su kula da mahaifiyarsu, kuma su yi haƙuri da ita, kuma su ciyar da ita, su shayar da ita, su mutunta ta, su darajta ta. Sannan an yi umarni duk inda ka ga mace ka ba ta daraja, domin ta yi wa matar wani ce, kamar yadda kake so a darajta matarka, ya kamata ka darajta matar wani. In babu wani ce, kamar yadda kake so a darajta mahaifiyarka, ya kamata kai ma ka darajta mahaifiyar wani. Idan kanwar wani ce, kana so a darajta kanwarka, to kai ma ka darajta kanwar wani. In ƴar wani ce, kana so a darajta ƴarka a mutunta ta, kai ma ka mutunta ka darajta ƴar wani. Wannan shine umarni na mutunci da darajawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aiwa mata.
sannan kuma ya umarni da a ba su sadaki. Sadaki ba na uba bane, ba na uwa bane, ba na dangi bane. In an ba da sadaki, dauka ake a miƙawa mace a hannunta, haƙƙinta ne, rabanta ne, mallakinta ne, sai dai a ba ta shawarar yaya za ta kashe. Amma ba wani wanda ya isa ya ci sadaki, ko ma mutum ya ci, to ko fa waye in ba bashi tai ba, to fa ya ci ta balbal. Sannan ya umarni a ba ta ilimi yadda ake ba namiji ilimi mai zurfi. Hatta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutum na farko a tarihi wanda ya fara budewa mata college ta musamman domin su, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Mata sun kawo ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su suna gida suna aikace aikace ba su da lokacin ilimi, don haka maza sun tara ilimi ba su da ilimi, suna roko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bude musu makaranta tasu, kuma ya zama shine malamin farko da zai fara karantar da su a cikin wannan makaranta. Manzo Allah ya amince da wannan wato shawara da mata suka kawo neman ai musu, ya bude musu makaranta da kansa, kuma ya je da kansa yake karantar da su ilimi, wanda wannan yana nan a cikin Sahihul Bukhari. Haka ranar Idi bayan ya gama yawa maza huduba, yakan biya wajen mata su ma a tara su ya musu tasu hudubar ta musamman da ta shafe su, kuma su yi tambayoyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu tambayoyin su. Haka harka abin da ya shafi harkokin wato tattalin arziki da sana'o'i, mata an ba su dama suna yin sana'o'i a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban misali ma da za a ba shi ne Nana Khadija, wanda dama hamshakiyar ƴar kasuwa ce, wanda dalilin haduwar su ma kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita tana harkata ta kasuwanci, shi kuma ya shahara da amana da gaskiya. Ta ji labarin sa, tace zo ya dinga yin kasuwanci da kudinta ana raba ribar. Kuma yazo ya kasuwanci, ta ga amanar sa da mutuncin sa da gaskiyar sa da kuma wato yadda yake da kamewa, hatta kuma taya masa su aure. Kuma aka yi auren, Allah ya sanya albarka a cikin auren, wanda zamu iya cewa mata sun samu daraja guda hudu a musulunci wanda babu wanda ya samu sai su. Farko shine wacce ta fara shiga addinin musulunci nan kaf gaba ɗaya a tarihin sa, mace ce ta fara shiga addinin musulunci. Sannan wacce ta fara bayar da shawara a musulunci gabaki ɗaya, mace ce ta fara bawa manzon Allah shawara, kuma ya dauki shawara ta yi aiki da ita. Bayan ya dawo daga kogon Hira, yazo ya gaya wa Nana Khadija abin da ya gani, ta bashi shawara su je wajen Waraka bin Naufal, kuma ya karbi shawara aka je wajen Waraka. In ga kenan masu cewa ba a yin shawara da mata kuskure suke, ko ba daidai suka faɗa ba, domin ga manzon Allah ya yi shawara da matarsa Nana Khadija, kuma ya yi shawara da Ummu Salama a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan ya nuna mata ana yin shawara da su. Sannan masu cewa in kun yawa gida ya ɓaci, wannan shi ma kuskure ne. Cewa in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci, wannan kuskure ne. Ba wani wanda ya faɗi wannan, kuma wannan in mutum ya faɗi wannan ma bai istighfari ba, to fa kamar ya soki gidan Annabi ne fa. Domin gidan Annabi akwai mata da yawa, kuma sun yawa a gidan, kuma gidan ya gyaru. Domin kowace malama ce takan karanci abu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su suke taimaka masa wajen karantar da mata da amsa fatawoyi da fatawa mai nauyin da ba za a iya wa manzo Allah gaba da gaba ba, sai a zo a yi wa matansa, su kuma matansa su je su isa masa da wannan fatawa, wanda wannan ya taimaka wajen yaduwar addini, wato da karantarwa da ilmantarwa a zamanin, har kuma zuwa yanzu ana amfani da hadisan su. Ba za ka daga wani littafi na addini ka karance shi baka gamu da hadisin da mace ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka wannan magana din ba gaskiya bace. Da ko masu cewa kaidin mata yafi kaidin shedan, wannan shi ma kuskure ne, ba wanda ya faɗi wannan a duniya. Kuma wannan masu faɗa wannan ya kamata su yi istighfari, don ba haka bane. Kuma in Qur'ani ma suke jin sun fassara, to fa sun fassara Qur'ani ba daidai ba. Domin wasu na ganin cewa wai a cikin suratu Yusuf, saboda an ce inna kaida kunna azim, kuma a cikin suratu Nisa an ce inna kaida shaytan kana da'ifa, sai suke dauka cewa kamar an kwatanta kaidin mata ne da kaidin shaydan, da aka sai kaidin shaydan aka kira shi da'ifa, kaidin mata kuma aka kira shi azim. To gaskiya ba haka bane. Abinda ake kira kaidin mata game da na maza, to na mata yafi na maza, dan mata Allah ba su dabaru da hikimomi da iya magana da sauran abubuwa da za su iya jan hankalin maza da shi. Har mazan ma, ko da sarki ko mai mulki ko mai sarauta, duk kwamban da masu mulki suke da masu sarauta da sara musu da shan kunu da bata rai, ai ba su yi matan su haka a cikin gida. In suka je kwance rawanin suke su cire hular, tunda su a gida ba sara musu ake ba, su suke sarawa a cikin gida. Da haka aka ce in aka kwatanta kaidin maza da na mata, to na mata shine azimin akan na maza. Shi kuma kaidin shaydan aka kwatanta shi da shirin Allah, to shirin Allah ya ruguje na shaydan. Da haka ba wai an kwatanta na shaydan bane da na mata, har ake ganin cewa na wato mata yafi na shaydan.
wannan ba shi bane in ka duba ayoyin abinda suka nuna kenan kaidin mata dangane ga na maza azimun ne kaidin shedan kuma dangane ga na Allah da'ifun ne wannan shine abinda aya ta nuna amma saboda rashin fahimtar Qur'ani ake zuwa ake gaya mata waɗannan maganganu wanda ba daidai bane gaskiya mata suna da daraja da kima wannan sannan mace wacce ta fara bayar da dukiyarta aka yada addinin musulunci kaf aka gina shi mace ce domin nana Khadija dukiyarta ce farko asasin da aka fara daukaka addinin musulunci da shi sannan wacce ta fara yin shahada a musulunci gabaki daya ita ma mace ce wato ainihin wato Sumayya kenan dan haka dai wannan shine wato bayani da ya gabata dan haka cikin harkokin ibada ma an saka mata da su ake sallah da su ake azumi da su ake haji da manzo Allah zai tafi haji ya kwashi matansa gaba daya tafi haji da su ake fita jihadi suna yin abinci suna jiyan marasa lafiya suna aikin gona Ummu Mubashir wanda a cikin Sahihu Muslim ya ce ma'aikaciyar gona ce kamar Ummu Yaqub hafiza alqur'ani ce kamar Ummu Waraka har ma limanci manzo Allah ya sa ta take wa mata a gidanta kamar yadda hadisi yana nan a cikin Bulugul Maram da haka dai a takaice wato mata sun bada gudunmawa mai yawa to game da matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama mutane suna mamaki yadda su annabawa an ba su dama su yi aure hafiya da huduma amma mu kuma gashi an tsaye da mu a hudu ko kuma daya ma to ai dama abinda aka ba kowa dama ya aure mace daya sai idan zai iya adalci aka ce ya maida su biyu ko uku ko hudu amma idan mutum ba zai iya adalci ba zai aure biyu yana cutar daya yana zalunta daya yana hambara daya yana zagin daya yana wulakanta ta to dayan ma ba a yadda ya ba abinda kawai zai sai ya hakuri da kwanansa a shago kawai amma zai iya mutunta dayan ya darajta ta ya bata haƙoƙinta na shari'a kamar yadda aka dora masa to ya halatta ya aure daya in kuma zai iya adalci to ya halatta ya aure biyu domin duk mutumin da ya aure mata fiye da daya daya biyu ko uku ko hudu baya musu adalci yana cutar daya yana zalunta daya yana wulakanta daya yana hambara daya zai tashi ranar alkiyama barin jikinsa daya baya aiki shi yasa Allah ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم yace ku aure abin da ya muku dadi ya faranta muku na mata biyu ko uku uku ko hudu hudu amma in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba Allah yace to kar ku aure biyu ku zauna da daya ko kuma ma baiwa ko kuma mutun ya hakura ma shi yafi in ba zai iya adalci ba dan haka an shardanta ma wanda zai aure fiye da daya sai ya ji zai iya adalci zai iya ba su haƙoƙin su ba zai zalunci ɗaya ba ba zai karkata zuwa ga ɗaya yana zalunta ɗaya ba wannan ko bai shafi soyayya ba dan ita soyayya ba a iya daidaita ta amma dai za a iya daidaita adalci sauran harkoki na rayuwa da zamantakewa da kai komo wannan duk za a iya yin adalci a cikin su